tun ɗazu ina zaune a falo hajiya. Ya nake ganin ki haka ne? Me yake damun ki haka ne? Kai ma fa ka san da dalili Allah ya tun da na tashi zazzabi ne da ciwon kai nake ji. Zazzabi kuma? A to gaskiya ya kamata ki je ki ga likita. In je fa ka ce. To menene? Kai ne dai. To wannan abin ki hajiya ni office take so in tafi. Ke ce ma kika bata mun lokaci. A ka'ida ya kamata ce a yanzu haka din nan ina cikin office da mutane da suke jira na. Office ya fi ni kenan. Ni ban faɗa ba. Na isa ne faɗa haka. Ai ban isa ba. Wannan kyakkyawar fuska take kulli yawmin tana gamsar da ni fiye da abin da nake ci. Yawwa. Shi yasa ko da lokaci sai kin sa na makara ban je office da wuri. Ka je ka. Allah fa. Kawai to tun da dai aka ne sai dai in shirya kuma ka je ka sauke ni in na gama ko direba ya zo ya kawo ni ko kuma in zo same ka ofis sai mu da gida ta. So kina nufin ki biyo ta ofis sai mu taho? Wannan ne sauki ne ba damuwa. Ba damuwa. Yin biya sarautar mata. Ai daga kewa wata. Hajjaji. Ai kina burge ni sosai wallahi. Haka kawai. Ai sa ni na fito waje ma ko kallon wata wana yi. Kai. Ba ke da ni ba kenan. Ana da kai amma dai ka san fa ko mazan nan. Wani maza kuma? Kina sa ni a cikin sauran mazaje? A'a, kawai dai. To shikenan haji. To, haka ne sai ki sauri kin zamu tafi. Tunda nake mafita ne. Ai ba wani ma shiri da dan ko ne dai bari dauko jakata. An wuce gurin. Hajjaji. Ai kin ga wani abu kuma? Na manta ratsa ta wajen Alhaji Yusuf ba? Yusuf sai kaji kin ga kuma amma kai ki da kan na sake magociyar kaza ce. Zan fitan an jima zan ta dagare ki. Tun na gaji kuma ni da makenta ma kawai yanzu a ce mu shigo da shi. Duk da dai akwai rabuwa a furish amma ni wallahi ba zan yi ba. To ya kuri zo mu je zo mu shiga. Ni ma fara da ba. Wallahi amma sai na huta. Ni so sai in koma sai na ko kuma ne waya sai aka mu cika tsare. Ba ko zan kira ko yi Allah ne. Zan mishi magana sai ka mu cika tsare. Da me kuma? Ka tafi. Da abin da kike so ki fara. Da tafa. Hajiya kenan. Duk abin da kike so ba ki da matsala. Ke kaɗai tankan da dubu. Allah kuwa. Kin sa ana cewa rabin rai. To ni complete ma rai na gaba ɗaya. Ki sa wani rai? Ɗan kamun ruwa. Ke ki ruwa nake. Ya kuri wala mantawa na. Hajjaju. Ina jin ma sai ne sati ban fita yake ba saboda kawai mu zauna mu duka shan shira. Ba na gajiya da kallon ki. Jinya ta zaka ce jinya ta. Hajjaju. Ya daga ɗauko ruwan da kin je kin zauna. Ka san jikin ne. To ya kamata a yi gaskiya ki sha maganin nan da wani kan lokaci. Ya mata ki sha da kusa. Ki sha ka yi ka je sha ba. Yawwa kaki. Sai na ji ma kamar har na ƙoshi ma. Yawwa. To kin san ɗazun na gaya miki cewa zan yi sati mai fita saboda zan yi kula da ke. Kin gane ko? Saboda haka zan haƙura da ofis har tsawon kwana biyu. Hajjaji. Alhaji. Ba laifi zai ji kwanta ki huta. Yawwa. Ya yi kyau. Na gode.
bahaushe ya ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Ko wannan rayuwar ta za ta ƙara dawowa kuma haka za mu ƙara saƙo. Allah ka tausaya mana. Ita ganin aiki ne da ni fara ɗaki wayo.